Shin shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya ce zai iya gyara Najeriya cikin shekara ɗaya? Shekaru da dama dai 'yan Najeriya na ganin cewa ƙasar ba ta kan turbar daidai, wato tana buƙatar saiti ko a ce gyara, musamman yadda ake fito da yadda aka samu wasu da suke da shugabanci da almundahana tare da yin rubda ciki da kuɗaɗen 'yan ƙasar. Wasu ƙasashe dai musamman a Asiya na da tsarin hukunci mai tsauri ga duk shugaban da aka samu da cin hanci ko rashawa. Ƙasar Koriya ta Arewa na cikin ƙasashen da mutane ke ganin cewa shugaban ƙasar baya wasa da batun doka da oda da kuma tabbatar da ƙasar ta samu ci gaba ta fannin mallakar makamai wanda ya haɗa da makamin ƙare dangi wato nukiliya. Wani shafin Facebook mai suna Vanguard Hausa ya wallafa wani rubutu tare da hoton shugaban ƙasar ta Koriya ta Arewa, inda rubutun ke cewa zan iya gyara Najeriya cikin shekara ɗaya kacal, kuma idan aka bani Najeriya na yi musu mulkin mallaka a cikin shekara ɗaya kacal zan mayar da su cikin rukunin manyan ƙasashen duniya. Cewar matashin shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un. Me za ku ce? Wannan shine post ɗin. Wannan rubutu ya sami yaɗawa wato shares sama da 300, yayin da mutane da dama da suka bayyana nasu ra'ayin. Misali, Yusuf Musa Numan ya ce, ni na san da hakan zai kasance tabbas za ka iya gyara Najeriya. A shafin X kuwa wato Twitter, wata mai lakabin @Aminatu ita ma ta wallafa irin wancan post inda yake cewa zan iya gyara Najeriya cikin shekara ɗaya kacal, in ji shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un. Ga post ɗin nan. Mutane sama da 200 ne da suka tofa albarkacin bakinsu, yayin da mutane sama da 700 suka danna like. An dai taɓa wallafa makamancin wannan kalamai a shekarar 2018, wanda binciken da kafar jarida ta ICIR ta yi ya nuna cewa wani shafi mai yada labaran ƙarya da farfaganda mai suna Al Jazeera West Africa ce ta fara wallafa shi. Saboda rashin shaida a wancan lokaci, za a iya cewa wancan labari ne aka dawo da shi aka sabunta shi ake ta wallafa shi a yanzu saboda cimma wata manufa. Binciken da alƙalanci ya yi ya nuna cewa wannan bayani ƙarya ne kawai, wato false a turanci.